shi ne za ka yi babban munafurci na dama tun ni kwanaki nake neman gangan ka nema rahin mutunci. A munafurcin kama nayi dan na je na gaya mata abubuwan da suke faruwa game da kai. Baba to me ruwanka da rayuwa ta ina ruwanka da ni. Shikenan ba za a faɗi gaskiya ba ma faɗa kenan a zawatar ma baka so. Gargaɗi na farko da baki nake yi, gargaɗi na biyu saran mutum nake don ya gane ya aikata kuskure, gargaɗi na uku kuma kisa nake yi. Haka ne mai gida sai yadda ka ci haka na yi. Adina bayar Allah. Kai dai baka rabuwa da abin da ne. Kai hawa a tunani akan ki ya za in ki dariya. Ai inda kika ga na daina dariya akan ki to ki tabbata ko rashin lafiya ne ko dai gari dai ba daɗi dai a dai kanki. Adina bayar Allah. Zararre ne fa ake kira na fa a unguwar mu fa akan ki. Zararre angon atini. Kin ga ko ai na ciri tuta. Adina bayar Allah. Atini. Wato a tuni ai ashe dama har yanzu baki rabu da wannan ba a tuni na banda abin ka ya shaye banka ba da gan mu tare ba komai to na san ke balbela ce uwal alƙawari a ga umma ta gaida Aisha ai da ganin idan wannan yana mazuro kin san shararren mai rike makami ne. To mu mai ban mu da shi, mu mai manta da shi. Mu sha soyayya. A tunai kon Allah. A tunai ai ko rashin lafiya nake yi to an tabbatar ciwon sanki ne ya kama ni. Ya rike ni mun rikon makauniya. A tunai baiwar Allah. Ni bari in samu in shige. Na san umma da kwai aiki a gunta. A tunai in ce dai lafiya. Atine bari in yunkura anya bakin dafa ni atine na kin garawa atine kin garawa atine akan ki wallahi ba abin da ba zan iya akan ki banki ba helicopter ya buge ni me a ciki to amun sai ke kin san a ina wayo Allah tunani zaki sa ne kuka wallahi Allah a daɗa. Da baya zan tafi gida da baya. Wallahi gobe zan na faɗa miki na shirya ba. Kinga babu wani abu da zai hana dawowa gobe. Wai ke dan Allah Hafsa me yasa in na gaya miki magana ba ki yarda. Kinga dakata naji amma kin taɓa ganin na da wata aka ce miki ta ɗin budurwa ta ce kuma ma in budurwa zan yi sai rasa inda zan yi sai a ƙauye zan yi budurwa. Ismail. Da wa kake waya?
Na tambaye ka baka bani ansa baka faɗa min da wa kake waya. Mama na ce take bani wani sako. Shine kuma daga zuwa na sai ka tsorata? Anya kuma ba da budurwarka ta birni kake waya ba? Budurwa kuma? Ina da kamanki. Idan kai mutu da wata mutu. Ke duka ba wannan ba wa, Habiba. Je gida. Ki shirya nan da sati. Za mu yi auren mu abin nan. Ya kika ce? Za mu tafi birni. Gidan uwarka za ka kai ta? Nace ma gidan uwarka za ka kai ta? Gaban jama kamari da ma mutane hankali. Kan ogan ma za ka ɗauka ma ka ce ma za ka kai ta birni. To bari in ba ƙasa ajiyar ta uwarka. Da shi. Wajen gidan. Ka siyo min kazan maulidi. Ka san ban taɓa zaton haka ba? Dama kake so na? Ba ainihin dai akan kini babu abin da ba zan iya yi ba. To ni fa da yake gani na zan iya rataye kaina akan soyayya. A gaskiya ne. Amma to ina ka samu kuɗi haka ka siyo min kaza? Ai banki na da nake yi ne dama a wajen ummi ne na je na karɓa na fasa. Da na fasa ne na je kasuwa na siyo miki kazar soyayya. Gaskiya ne to lalle ko nan kazar soyayya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuke ma kofar gida ka? Me kike anan? Me kike anan? Ke? Me kike haka kofar gida? Soyayya. Soyayya nace ba soyayya ba. Ni za ga mu soyayya kuke? Fitai ki ba mu kofar gida. Fitai. Da mutunci na a garin nan, da kimata a garin nan. Za ku kawo min kaza sata? Liman ba kaza sata ba ce kazuwa muka je ne muka siyo mata kaza. Kazan mi sana'an me kake? Na san baka wata sana'a. Daga yau sai ka ƙara zuwa mun kofar gida. Liman banki ne da ma ne. Banku ne ce ba banki ba. Banku ne ce ba banki ba. Ba za ka tafi bane? Ko ba za ka fice bane? Ba za ka tafi bane? Hello mai gida. Wallahi na je gurin nan gaba ɗaya sun ƙi su ba da belin yaron nan. Okay. To mai gida yanzu ya kake gani za a yi? Okay. An gama mai gida abinda ka ce ai shi za a yi. Godiya nake mai gida. A huta lafiya. A gode. Baby na wallahi tun da kika shigo garin nan na kasa samun nutsuwa. To ko zan san me dalili? Ki san kuwa tun da na shigo garin nan nake ta kiran wayanki a kashe? Wallahi garin ne an ce babu network har sai an je kan dutse kamin na ake yin waya.
Haba, ko da na ji. Shi sa zan ci ne ta kiran wayanki amma ya ki shigowa. Wai ma ta ya kai ka zo gidanmu daga wai ma kwadance? Kuma har ka zo gidanmu? Daga zuwa na zan wuce, kawai sai na ji zuciyata tana faɗa min cewa nan ne gidanmu. Dai wallahi ban yi. Ke, ni fa nan garinmu ne, domin na taɓa zama a garin nan. Kusan wata 3 lokacin da ƙanwar mamanmu ba ta da lafiya. Ki san ba Hajiya Adama mai atamfa? Hajiya Adama mai atamfoto. Ai duk garin nan ba wanda bai san ta ba. To ai can naje, na mata kwatance ko sai ta nuna mu. Yawwa, ko da na ji ai na yi mamaki. Yanzu gida ran je kin san fa ina zuwa ko zama ban yi ba. Gaskiya fa ya kamata ka koma gurinta, amma fa ka dawo da wuri, kar ka sa in ta tunani. Ai tun da nace zan dawo, ke dai kawai ki shiga gida. Fitinannu, fitinannu, ga fitinannu nan sindanno, fitinannu, fitinannu. Na wuni? Kai, dama neman ka nake, ina jin haushin ka fa. To me ne? Wallahi tallahi ka fita daga sabgan ɗana. Kai kana nan ka zama dan iskan gari shine haka ne ma ka lalata min ɗa? To daga yau sai yau, na maka iyaka da ɗana, kar ƙara ganin ka da ɗana. Kuna nan ku zama lalatattu a gari ku dinga bin yayan mutane kuna lalata musu tarbiyya? To wallahi haushin ka nake ji ka kiyaye ni. To daga yau sai kar ƙara ganin ka da ɗana, da maka san ina jin haushin ka ba ko? Ne dama ke nake nema me yake faruwa ne ke da safa gidanku da rana ma fa zuwa nake da daddare ma fa zuwa nake sai in ta zuwa sai na aika wai sai a ce ba kenan me yake faruwa in wani abu ne yake faruwa ba gwara ki sanar da ni ba ko me yake faruwa ma aika fi kowa sani ni ban san wani abu ba sai dai na san wani nakasashen gurgun a kansa za ki dinga min wulakanci mutumin da ma in aka ce je nemo ba iya nemowa zai ba da ya zai je nemo ina na kasar. Tun da yake a nakashen dai ai ya fi mayaudarin. Ni ne mayaudarin? Wai ka san ne? Ni fa idan mutum a duniya yana son farin ciki na ko to kai ya taba kanwata. Idan ku kana neman masifa to ga ka bata wa yarinyar nare kowaye kai ka jangolo bala'i. Wone sheda, ni sheda, inda mu wake sa muke. Lai kau da bacin rana. Saboda wai. Kullum ya kake wani wannan? Sorry uga. Ka san ba na san irin wannan shigo. Wallahi na dawo daga fadan mai gari ne. Kuma sai ka to mana a haka? Ka san me ya faru na ga an kama wannan yaron ne da muke nema. Wai Haruna? Shi mana. A fadan mai gari ma'aikata sun kama shi. Allah shi ne na tokure ina farin ciki. Ga dai?
labarin nan bai mun daɗi ba. A wani ɓata rai na kawo maka labarin nan gaba ɗaya bai mun daɗi ba, ka san me? So ne ni ne zan kama shi da hannuna ne mai hukunci irin wanda ma'aikata san ba sa yi sai sun ji dalili sun yi bincike. Kai mai da irin wancan hukuncin kenan. Ai sai ya fi wancan wallahi. Kutu. Shi ne baka farin ciki a ba mai gida. Wato ka san wani abu? In na kama shi ne fa ba balle zan mai ba. Wallahi lamalu zan mai. Shikenan ai kire na yawo zabo na yau zai fasa sako shi ne. Kuma alwashin mu ai waya garewa. Iya wuya da kado haddo. Kowa ya ci yadin magi wallahi sai amai. Ba matsala. Kai mu tashi ma mu wani. Gaba ɗaya labarin nan fa ya tsayar mu. Sai kuma wannan karamin yanyan tun yawan tashi. Ba waya ta nan ka kuma dan na san bakin ciki kake ba. Ba mu wayan nan. Wali? Lafiya ke kuka? Rike wannan kuɗin. Da Allah abba kai wa mahaifiyata kishi. Ai ke da kin san muhimmancin uwa da ta ɗauki tsawon watanni 9 a cikinta ta ɗauki larura da matsala da rashin lafiya ta jure ta ci kashinki ta ci fitsarinki. Ita ce za ki zauna ki ce sai kin tozarta ta. Wannan al'amarin tabbatacce ne gaskiya. Kin cika ya da duk wani mahaifi yake da burin ya samu. Ka san wace ce yarka, ka kuma san irin tarbiyyar da ka bata. Ma Allah ya mata albarka. Ki ma haka. Yanzu na fara shiga ɗaki ma kisan wanda zai zuwa zan samu shi wani tsire mai ɗan ruwa sakamakon wannan an sarci gaba ne. Masu iya magana na cewa halacci da butulci a rayuwa tabbas wannan halitta ne, sai dai mai tunani kuma shi kadai ke iya bambancewa tsakanin yadda zai aiki da su. Wani alkawari. Ashe kai ka daure mata gindi take abin da ta ga dama. Sai ki je ki gyara tsakaninki da aurenki domin tsakaninku ne kuka sa abin da yake faruwa a kai. Amma yanzu gidana dai wallahi ba zaki ba. A tasiri irin na aikinta, a tasiri irin na tunaninta, a tasiri irin na lissafinta, ta yi kokarin bambanta tsakanin ƙarya da kuma gaskiya, sai dai kash a lissafin nata daban yake. Wani alkawari. Duk irin wannan taimakon da mata suke su rufa mazajensu asiri ke baki a ciki. Ya dai kamata malam a janye magana auren nan tun kafin lokaci yayi a fuskanci bacin rai. Wannan al'amarin tabbatacce ne gaskiya. Zabi na irin na masu kurman baki ta dunkula hannunta ne amma yayin da ta bude shi carancan sai ga yatsu irin na ƙari an samu a saman sa. Shin menene da baibayin kuma menene sirri? Wani alƙawari. Ko ke wani wai haka shauran mataye suke da mazajensu a cikin gida? Wanda abin kamala idan da fahimta juna me zai hana ba za a yi haka ba? Irin abin nan ne da ake cewa idan ka gama kaho zai fada rijiya to tabbas ka karkatar da sandan sa kar ya fada, to ta yi kokarin ta maye gurbinta ne tsakaninta da mahaifiyarta, kishin yake tambarwa tsakanin su. Mahaifinta mutumin kirki ne, uwarta kuma ta sha ta layi da kirkinsa, sai dai kash a inda gizo yake sakar yar kuma ta sha ta layi ne da uwar. Takwakin da ke cikin wannan shiri kadai zan bambance maka shin menene abin da yake faruwa tsakanin uwar da yar. Wani alƙawari. Ka san fa duk mutumin da ke amana ba sai an je lahira ba fa. Wallahi a nan duniya za ka girma abin da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalla munafikar banza munafikar wofi. Allah baya tare da ki. Oke wato in ta je ita za ta ci abinci a gungantalinta ta ci abincinta ni kuma ko oho in yunwa ta kama ni olsa ta ci karfi na ni in mutu kenan. Uban ka nace. Dan iskan ina ne kai? Kashe ta za ka yi? Hausa kake? Nace dan Allah dan Allah kar ki faɗa kowa abin da ya faru. To ni dai abin da nake so. Wannan yaro dole ya saki wannan yarinya saboda azabtar da ita da ita. To haka nake so in ji magana ki. Zai sake ta. To shi ne ba zan bata ba. Zai sake ta. Zai sake ta. Zai sake ta. Labari da tsarawa Kabir A Yako. Shiryawa Nura Bike, mataimakin mai bada umarni Saddam Sharada. Bada umarni Sa'ad Hassan Kyankai. Wani alƙawari. Maza ku yi mana subscribing a tashar mai suna Wani Alƙawari TV, nan ne kadai wannan shiri zai fara zuwa muku. Fitinannu, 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 ga fitinannu.